Ga damu wannan dambe dan abu gani duk wanda aka gani tsaye ta kai mai kasa kenan Alhaji Ali na Konkwaso Azare ga dambe nan Allah ya kiyaye dogon ba hakon sai su bangaren kudu autan mamman dambe dari kisa dari Allah ya gwada mana ajonka autan mamman Allah sa muna da rai da lahiya mu ga ajonka amin ga dambe nan ana dauki ba dadi autan mamman dogon ba hakon sisku ga dambe nan Sa'adiya Hanakanawa zuwa gida barka da dawowa biki autan mamman yo dan fannin wata yau ban kyale ka yau asabar ce dan fannin watan gaban sai tararuwa ta bika ga tararuwa sarkin waka kai dan fannin wata ne ko ina ka ratsa ka shiga fannin wata kwanta gore kware makwantar rikici Alhaji Yakubu kwanta gubba dan bai nani autan mamman shi kuma yace ba zai tsaya ba idan ka iya bi shi kuma ya ja da baya a dan bai akwai gam gubba ka iya biya kai kuma ka iya gudu ka iya biya kai kuma ka iya gudu autan mamman ka iya biya kai kuma ka iya gudu autan mamman ka iya biya kai kuma ka iya gudu dan ban dai dan jarida ga sanar sun taru akwai masu tsada masu zuwa kasashen waje akwai kuma waɗanda iyakarsu gidan Ali Zuma ga kuma Sani Papa nan Sani Papa na gidan ɗan kandi ubangidan mahaukaci Ali Zaki kura uba Ali Zaki akuya ta gaburin shaki ta ce masu aya auta mamman wayo hazo wannan lafiya mai lokacin